alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai. Ya gaji a yau. Alhamdulillah. Malam barka da warhaka. Yau ka aiki. Masha Allah. Na zo a mun rijistar layi ne. Okay, ka zo rijistar layi ne? Ka zo da national ID ɗinka? A ba zo da national ID ina ba. Amma dai ina rike da lambobin a kaina. Lambobi kuma? To. Ina su ma za su wadatar. Za su yi. Shikenan ba matsala. To. Bari in zo mai. Ya sunanka? Na? Ya sunanka? MBB. MBB wannan wani irin suna ne haka? Ka gaya min cikakken sunanka mana kana ce min MBB a ina? Muhammad Bello. Ok, to Muhammad Bello. Ah, to shi ne ai Muhammad Bello ma. Amma kana ce min MBB a ina? Wani MBB? Na san me MBB ne da zaka ce min me. Wani anguwa kake? GRA. GRA. Me GRA? GRA kwatas ma GRA. Sabon wancan na masu kudin can. Ai din kai kama mutanen GRA ko aka dube ka ba. Malam tambaya na kai amsa da baka. GRA ka sa mana. To shikenan bari in samu. Mace ko namiji? Mace ko namiji? Malam wannan wani irin tambaya ne mace ko namiji? Oh bari in duba. Namiji ne. Ba mace bane. Shikenan an gama ba? Shikenan bari in zo. Okay. Abun na yana da tsauri wallahi da fata ta ake bamu layi ba tare da himun ta mana wallahi. To ya za a yi abubuwan ne ka gane sai a hankali gaba ɗayan yanzu kasar ta mun ta dawo wani iri ne haka dole sai Allah ka dangar ta ina hanya ne. Me yasa za ka yi gaggawa ne a rayuwarka kai ya kana gaggawa ne sami hannunka ne haka da za ka sami hannu Ka ce sa hannu ya san ka za ka sami ni ka wanne dai daga ciki? sami wannan amma babu jini ne dan goge ta haba goge ta da kyau da Allah Mana wayya zan yi ne kam. goge ta da kyau Malam ka ce goge ta da gaske mana. to goge ta da gaske Me hakan? Me hakan ne? Sai mana me hakan? Goge wannan ke yi. haba don Allah kai ba haka ba dan taso ba haka na cewa ba a hakan jiyare ka taso To ai sabbin goma ne a jarin murin ba wai a ta zai ba. haba ai wannan ya zan ta riga da ta mutu bari bayan sama tawa ba dai Kamar ya ta mutu. samin sauran haba to ko kai fasa din Kana rigo. to yanzu zauna dai za mu yi hoto Hoto? Cire aikin kawai. ka ce da ranar shafa mai bankan ai kai kaso zauna mu yi hoto Oke. to cire hulan Na? ka cire hulan da gilasan Bude ido. rufe bude ido bude idon mana a bude wa nace amma kuma ka tsaya kana ta nuna wasa da idon ka Na bude. to bude baki me haka bude baki Malam, dan Allah ka hakuri na hakura da rijistar nan. Ko rijistar can ne na hakura, ko da miliyan 5 ba ni na hakura. Da raino